Assalamu alaikum. A yau za mu yi magana kan yadda ake haɗa wallpaper ko kuma screen saver na kwamfuta ko kuma na waya da kanka ba tare da ka je Z ko kuma Mobile9 ko kuma dai wasu website da ake downloading na wallpapers ko kuma screen savers. Za ka iya haɗa screen savers ko kuma wallpapers na wayanka ko kuma na kwamfutarka. Da farko abin da kake buƙata da farko za ka shiga Pixel Lab. Idan ka shiga Pixel Lab, before ka shiga Pixel Lab kana da buƙatan zuwa png3.com. A nan ne ake ɗauko PNG pictures. PNG pictures ana nufin hotuna wanda ba su da background, wanda za ka iya ɗauka ka haɗa da wannan su baka wannan, su ake ce ma PNG images. So wasu wurare ko kuma wasu website, akwai website specifically waɗanda suke sayar da waɗannan pictures ɗin, wasu kuma suke badawa kyauta. Amma kamar PNG3 za ka iya downloading PNG image guda biyu a rana. Kowace rana kana iya downloading PNG biyu. Amma dai idan kana son ka dinga unlimited download to wannan sai ka yi subscription. Amma kamar irin su akwai websites irin su stickpng.com, su kuma kyauta ne sai dai ba su da PNGs kamar yadda su PNG3 suke da shi. So da farko already ni na yi downloading waɗanda nake so in yi amfani da su. Saboda haka da farko abin da zan yi sai in mai da background picture ɗina ya zama white, ya zama fari, saboda duk abubuwan da zan ɗora su hau su yi yadda nake buƙatan su. So yanzu ga shi na mai da shi fari, sai in yi importing PNG image ɗina na farko. Shi ne misali let's say sai in shigo da hoto na farko wanda nake so ya zama ɗaya daga cikin backgrounds na wannan tutorial ɗin. So da farko ina so in shiga da hadari. Ga shi kamar yadda kuke gani, ga hadari na shigo da shi kuma is PNG. So yanzu ga hadari na shigo da shi, saboda haka sai in ja shi in ƙara mar faɗi so that yayi yadda nake buƙatan shi kamar haka. So wannan shi ne hadari na farko ko kuma in ce image na farko da zan fara importing. Sai na biyu ina iya shigowa da ciyawa misali, wato ƙasa kenan. Ƙasa wannan sama ne na sanya, yanzu kuma zan yi amfani in sanya ƙasa. Shi kuma ƙasan zan iya shigowa da kowane irin image shi ma in as long as it is PNG. Ku lura idan ba PNG ba ne ba za ka iya ɗora wani saman wani ba. Wanda ka ɗora sai ya lulluɓe wanda ka sanya a baya. Amma shi PNG bai da background, baya da baya. Saboda haka da ka ɗora shi sai ka ga ya hau. So kun ga shi ya hau. Saboda haka yanzu sai mu ja wannan ciyawan mu faɗaɗa ta, sai mu jawo ta sai mu ajiye nan. So yanzu ga sama ga kusan kamar in ce daji mun haɗa. So abu na gaba sai mu ɗauko misali wasu ko tsuntsaye ko kuma wani abu dai wanda zai nuna saman ce, ba hoto ko kuma ba wasa ba. Saboda haka sai mu shiga cikin pictures ɗinmu idan muna da ajiya na wani hoto misali ga shi muna da wasu tsuntsaye a nan. So muna iya importing ɗinsu sai su serving as don su ƙara beautifying na sama ɗin tamu. So wannan ita ce saman. Yauwa ga shi mun sanya images. So yanzu a nan a ce ga ciyawa amma kuma babu icce ko ƙwara ɗaya. So if we like sai mu importing icce wanda shi ma baya da background, wanda za mu ɗora a matsayin background ko kuma in ce a matsayin shi zai zauna a saman ciyawa ɗin. So ga wani icce mun samu, so sai mu aje iccen mu misali a nan. Muna iya aje iccen mu a nan. To ga icce mun ɗora. So yanzu abin da ya rage, za ka iya ta ƙara design ɗin shi, abubuwa kala-kala za ka iya sanyawa depending on images ɗin da kake da su ko kuma waɗanda ka yi downloading. So yanzu sai mu ɗauko ga wata tantabara nan, bari mu sanya ta. Bari mu sanya wannan, ita ma it will help us there. So ga tantabara mun sa, sai mu rage mata girma. Mu rage mata girma. To ga shi mun rage mata tantabaran girma. If we like muna iya ɗan ƙara mata 'yan uwa misali, ko mu maida ta biyu, ko uku ko huɗu depending on yadda muke buƙata. So wannan duk to muna iya sanya waɗannan duk su kama
a bayan waccan ta farkon, wannan ma tana iya kamawa daga baya. Ok, yes, no problem. Sai mu sa ciyawan ta koma baya so that waɗannan za su fita. So ciyawan mu ta koma baya, wannan saman mu ce. Ok, saman mu za ta koma baya ita ma, so that ba za ta yi affecting ciyawar mu ba. To gashi mun sanya sama ta koma baya, ga tantabarun guda 3 mun sanya. Very good. So I think we can, muna iya adjusting ɗinsu mu nuna kaman tare suke. Misali, yawwa, wannan should be at the back, ko kuma in ce wannan should be in front. Should be in front, so that wannan kuma should be at the back. Very good. So if we like, muna iya barin taka, idan kuma muna bukata muna iya ƙara wani abin depending on me muke bukata mu sanya. Misali, let's say bari mu duba cikin images ɗinmu kamar me ya kamata mu ƙara a ciki. Ina jin ba mu da bukatan ƙara komai. We can leave it the way it look like, ko kuma let's say bari mu ɗan ƙara ko ciyawa. Bari mu ƙara ciyawa a nan. So muna iya barin ta haka, sai mu save picture ɗinmu. Dan muka sa save, muka tashi sai mu sanya shi save as PNG, kuma idan muka tashi sai mu sanya shi ultra, so that it will have a high quality, so that zai zama HD, high definition image, ta yadda ko an yi zooming ɗin shi ba za ka ga yayi biji-biji ba. So sai mu save, sai mu duba aikin da muka yi. Idan kuka kalli screen saver ta kusan abin da muka aikata kenan, ko kuma in ce kusan daga abin da muka yi ne. So wannan shine yadda ake haɗa screen saver ko kuma wallpaper, ko na kwamfuta ko na waya. Misali, idan muka duba a nan, akwai waɗanda muka yi wanda na kwamfuta ne, ko kuma in ce akwai wadda na yi wadda ta kwamfuta ce, akwai kuma wadda ita actually an yi ta don waya ne. Kamar misali ga wannan, muka duba dimension ɗin wannan ba na waya ba ne, na kwamfuta ne. Haka wannan kuma za a iya sanya shi a waya, za a iya sanya shi a kwamfuta. Haka nan kuma wannan shine asalin wanda muka yi wancan lokacin. Gashi kuma yadda idan an yi applying ɗin shi ga yadda yake zama. So ina jin da haka muka zo ƙarshen wannan tutorial ɗin. Thank you very much for watching and have a nice day. Don't forget to subscribe to the channel for more videos. Have a nice day.